yayi ko ina karan basira hasbina in fege mata gun Ali ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali ya Rabbi karo salatika ga Fadima yar mai maka ka sada alin ta su duka ka sa sahabban Fadima Allah ka sari da auliya in yasu mai tijjaniya da jiyali mai gaskiya in yasu dagun Fadima ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali salam alam na Fadima salam alam ya mu'azzama salam alam ya mukarrama matar Ali ya Fadima sannin ki jikar Aminatu na yarda kaina ki zan mutu Sharifiya ya ta Hafsatu ya sayyada na Fadima ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali kece uwa gummu muminai kece sila gummu muminai ya garkuwa ta muminai ya Fadima matar Ali Allah ya ce yana gaida ke mala'iku na ji da ke dukan nisa'i mu sai da ke ya Fadima matar Ali ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali da razika ya Salima ya Hakima ya Mu'azzama mai san kishi ne a can sama diyar Habibi Fadima wallahi ni warkice akan kina yarda mace bana ladama na ukace akan kiya yar shugaba ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali ya rabbana qaraba rabo bai wani bege zubo zubo mu dinga baiti ga shayabo sarauniya na Fadima Annabi ma yana ji da ke don haka dole in gaida ke ya Fadima mu sai da ke rabo mu samu mu'azzama kuka nake na Fadima ki taimaka mini mu karama ki sani ceto a kiyama ya Fadima matar Ali ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali ku ne sirri na duniya idan ana so a tambaya wallahi san bayaniya isar kuce na Fadima a kaunuwa ce ta kai yake da kai nake har da ma da ke duba kuyo har da tsallake ai ba kamar na Fadima ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali umman tagwaye Sharifiya ya banki na yo da kafiya daure ki karba ya Safiya na dinga begen ki Fadima ya mai halin kyau da kwalliya mai kyau na tsayuwa da tafiya ai dole kowa ya kwaikwaya ma a somiya na Fadima ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali ga gaisuwa ta malamai Abdul Malik na gaida kai Malam Yusuf na gaida kai Kamsu mai san shugaba Ustaz Yusuf a gaida kai Malam Umari na gaida kai begen kuna yau akai wallahi ni ban aje ku ba ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali Allah ina ƙara godiya gare ka kullum ba gajiya da kai ma'aiki mai tarbiya da ƙarsa Fatima mukarrama ga gaisuwan gunka shugaba kai ne kake samu miyaba mai ambato mu je shugaba yan Usama mai yaban shugaba ya Fadima ya Fadima ya Fadima matar Ali
Sabina au muke yin yabo, doka ne muke yin yabo, masu yabanki ya sha yabo, ya bani mamacin Ali.